aji. Wallahi kudi zai aji. Ko abin da za a yanzu mu je tunda ka gashi dan menene mu zane mu karɓi kudin tunda ba shi kare ne. Allah mu shiga kawai. Suwaye wannan. Suwaye wannan. Kai ku dauko musu, dauko musu. Kai, wai me kawo ku nan gurin ma? Me kawo ku nan wai? Me kawo ku? Me kawo ku wai? Kai, bari ma ga ya ce yana son kan mutane guda biyu ko? Kawunan su. Amma kafin ku cire mu, ko ne ku musu kaciya. Wallahi ina kike da min kaciya. Na subscribe dan na ƙararra don samun sababbin shirinmu da zarar mun ɗora mun gode.